Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sani Nura Aja kamar yadda kuka sani. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin channel ita mai suna Sani Tech. Darasin mu na yau insha Allah zan nuna muku wani abu a cikin YouTube wanda mutane da yawa za su ga suna kallo amma za su ga kamar ba kiliya gaba ɗaya sosai. Akwai wasu hanyoyi da ake bi za ga mutum idan bidiyo babba ne an ɗora shi da mega mai ƙarfi, idan kana ganin dishi misali yanzu bari mu hau kan YouTube ɗinmu mu je mu gwada muku. Wannan shine YouTube ɗinmu, kowa duk wanda da yake shiga YouTube wanda yake gani ya san abin da ake nufi. Misali yanzu kuna ganin duk gashi nan waɗannan duk bidiyoyin. Yanzu za ka kalli bidiyo misali bari in kamo bidiyo na. A ciki bari na kamo bidiyo na kamar yadda kuke gani ma ku gani gashi. Kamar yanzu misali idan zan ba ku misali da bidiyo kana so ka gani misali kamar yanzu wannan bari ku gani. Kamar yanzu za ku ga yayi kamar yanzu wannan bidiyon za ku ga kamar yayi dishi. To idan ka tashi kun ga kamar yanzu misali ga wani guri nan gurin ba a gani, nan ba a gani. To idan ka tashi kawo kana hawa direct akwai wani guri mai ɗigo-ɗigo za ka zo nan gurin, ga wani guri nan mai ɗigo-ɗigo guda uku, kawai sai ka danna shi. Kana danna shi kana tuwa akwai wani guri da aka rubuta quality nan gurin, quality. To kamar yadda yake ganin yadda aka rubuta quality kawai za ka hau kai. Kana hawa ga gurare nan ya kawo ma kala-kala, ya sama 144p, 240, 240, 360, 480, 700. To za ka zaɓi yanayin kiliya ɗin da kake so. Yanzu idan kana so ya kiliya to za ka danna wannan na ƙarshen. A kowane bidiyo idan kana gani ba iya na ba, kowanne za a ga wani idan kana cikin kallo iya nan za a gani, wani kuma za a ga ƙarƙarinsa nan kiliya ɗinsa, wani iya nan, wani daga 240 ɗin nan shikenan. Amma ni da yake nawa na sa mai ƙarfi network to kawai sai na danna wannan P ɗin nan. Ina dannawa, kana danna idan ka yi nisa a kallo za ka ga nan gurin ya zube, nan gurin za ka ga ya dawo daga farko don ya ma kiliya. Yanzu bari ku gani mu ci gaba da kallo, za ku ga yayi kiliya fes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In ka duba kuka gani gashi nan yayi kiliya sosai kamar yadda na gaya muku. Nan gurin rubutun gashi nan ya fito, nan ma haka. Ko da baya muka da farkon bidiyon mu idan ka duba za ku gani kiliya, za ku ga yayi. Bari ku gani ya dawo daga farko. Ba kamar ɗazu da kun gani ba kamar ɗazu da nuna muku daga farko ba, gashi nan bidiyon mu yayi kiliya. Kowane bidiyo ne idan ka duba haka za ka ga ma wannan kiliya. Da fatan kun gane. A hanya ta biyu idan kana so ka sa ya ringa fassara ma gurare, za ka kuma danna wajen ɗigo-ɗigon nan haka. Idan ka danna za ka zo akwai wani guri da aka rubuta wannan. To mu gashi nan dai ba su sa mana a wannan ba. Idan kana kallo misali yanzu kana so ka kalli wani baturen haka, kana so ya dinga fassara ma ko larabci kake kallo ko wani abu misali bari ku ga. Yanzu kamar nan wannan misali ka koyarwa yake yi. Bari ku ga to idan ka tashi kawai za ka danna wajen ɗigo-ɗigon nan da nuna muku. Akwai wani guri aka rubuta captions ɗin nan, captions, kawai sai ka danna. Kaga wannan iya turanci ne gashi nan, gashi nan iya turanci ne wannan, amma ya danganta da yanayin yaren da yake yi. Da yake English yake yi, idan Indiyanci kake kalla kana so ka gane mai da Hausa, idan wani abun kake kalla kana so duk ka gane shi, na haka za ka sa wannan yaren ka zaɓa. Fatan kun gane abin da ya nuna muku. Kar ku manta sai ku subscribe ɗin channel ita. Na gode, sai anjima.